Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya sunan Hajiya? Sunana Asma Abubakar. Masha Allah. Asma'u ba Hausa ce ko Filatina ko Hausa Fulani? Hausa Fulani. Ya ake samun Hausa Fulani? To ni dai a wurina ina Hausa Fulani ta dangin mamana Fulani, babana kuma Hausa. To wace irin al'ada ce ta Bahaushe ko da Fulani wanda suke baki sha'awa? Gaskiya al'adan Fulani kiwo yana bani sha'awa. Ina son kiwo sosai. Tuna riga kika tashi da yanzu sai dai mu ganki da shanu. Haka dai. So an san alaƙar Bahaushe da Fulatani tsohuwar alaƙa ce tun kafin Shehu Usman bin Fodi a kuma lokacin shi da kuma zuwa yanzu. Amma yanzu an fara samun takun saka tsakanin Hausa Fulani. Kina ganin me yake kawo waɗannan saɓanin da ake samu a yanzu? To ni dai a ganina abin da yake kawo saɓani akwai waɗansu mutane da ba su san ya alaƙan yake ba tsakanin Hausawa da Fulani. Suna ganin suna abubuwan su tare, kowane abu za ka yi za a ce ai Hausa Fulani suna tare. To su kuma za su ga sauran yarukan kowane yare ba yaren da za ka ji yare biyu ne amma suna ansa suna, yare ɗaya ne suna ansa suna guda biyu. Yare biyu ne suna ansa suna ɗaya. Yawwa guda ɗaya. Sai Hausa Fulani. Hausa Fulani. To ni a ganina shine suke son su ga sun raba su ko sun kawo wani tashin hankali a tsakanin su, kuma abin da bai kamata ba kenan. To kisan su Hausawa suna zargin cewa Fulani fa yanzu su suke masu kidnapping, su suke kashe su kwashe su fyaɗe da 'ya'yansu kamar yadda za ka samu Fulani ma wasu da yawa suna posting. Su kuma in muka saurari Fulani sai ka ji suna magana cewa ai su aka fara taɓawa, su yanzu ramawa suke, ana kashe musu mutane, ana waye da sauransu. Wani irin shawara zaki ba su Fulanin da su Hausawan da suke waɗannan abubuwan akan su gane cewa fa wannan aikin da suke ba aiki ne mai kyau ba fa, a dawo a haɗa kai ɗin nan, haɗin kan nan shine abin da muke nema, shine mafita a gare mu. To shawaran da zan iya bada farko dai Fulani ya kamata, daga cikin Fulani ba dukansu bane, saboda yanzu yanayin yanda mutane suke magana zaka ji sun ce ai duka Fulani 'yan ta'adda ne, kidnappers ne, ba wani Fulani da ke nagari. So mutane su suke ɗaukan haka na amma kuma bai kamata ba, saboda cikin Fulani akwai waɗanda an nagari ɗin, waɗanda ma suke ta'addancin ba su kai nagarin, sun fi su yawa. Kila ma ba su ce 20% ko 15% ba. Amma kuma mutane sai suna ɗauka gaba ɗaya. To kiran da zan musu don Allah su duba al'ada da sanin da aka yi musu, ba a san Fulani da wani ta'addanci ba ko wani tarin mutane suna musu ƙwacen abubuwa, suna kidnapping ɗinsu. Shawaran da zan ba su don Allah su daina. A matsayin su na jikokin ɗan fodiyo? Ɗan fodiyo. To bai kamata a ce suna, a ce su ne